Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel namu mai suna VIP Rayan. Wato wasu na tambayar mu da me muke askin fulawa. To wannan dai shine gashi yanda muke aikin namu a yau, askin fulawa. Wani ya tambaya ce da inji muke ko da me, to kana gani dai gashi wannan da almakashi muke yi masa. Wannan shine ake kira da yellow bush, ma'ana shi ana sa shi ne, aka sa shi sai ya haɗe. Za ka ga gashi nan yanda ake masa askin. Gashi nan askin muke masa. Gashi nan za ka gani yanda muke askin da almakashi ne. So shi wannan almakashin namu dama special ne, ko don shi wannan aikin namu aka yi shi. So za ka ga yanda yake, gashi nan za ka ga yanda yake askin. Bacin ya aske sama sai kuma a zo a aske gefe. Yau ga mu a wajen aikin namu. Gashi nan za ka ga yanzu haka yana askin saman ne. So kai ma in kana da already an sama fulawa kuma ka rasa za a ma aski, ka rasa wa zai ma. So wannan kamfanin namu yana iya, ko da bai ma aiki ba, yana iya zuwa ya maka aiki, ma'ana askin fulawa kenan. Already in yin wannan style ɗin ne, ko da wani iri ne, in dai ana masa aski, ya isa aski kuma baka san ya za a yi maka aski ba, so za ka iya mana DM a contact ɗinmu da muka ajiye a wannan channel namu, ka mana magana domin a maka wannan aiki naka. Haka gashi nan in ya aske gefe sai ya aske sama. Yana mugun kyau sosai sosai. Akwai fulawoyin da wanda in dai an sa su, so su fa dole sai an musu aski sannan za su yi kyau. Ma'ana irin su akalifa, gardenia, everything dai akwai abubuwa na garden ɗinmu wanda muke amfani.